idan bawa ya tashi fi sabilillahi kada yi wasa da salatin annabi, domin salatin annabi wallahi shine mafita. Zan iya tunawa da wani hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa uqsuru salatu alayya fa inna salatukum alayya maghfiratan li dhunubikum. Akwai wani hadisi shi ma da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uqsuru salatu alayya fa inna salatukum alayya nurul lakum yawmal qiyamati. Da makamantan hadisai na salati wanda suke duk wanda yake da hankali ya tsaya ya saurara ya san salati ga annabi Muhammad salati ne wanda yake kankare zunubi, salati ne wanda zai iya kai mutum ga aljanna. Zan abu na ƙarshe da zan magana a kai wanda daga shi zan rufe abin magana, akwai wata magana da Allah subhanahu wata'ala yake yi wata bani ɗimocewa, ta ƙara mun shiga cikin jazaba wajen yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu, Allah baya bauta, Allah baya sallah, baya zakka, baya azumi, amma sai ya ce mi inna Allaha wa mala'ikatuhu yasalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan abu ina jin daɗi, wato salati